A makonnin nan, kanun labarai sun ɗau wuta, sannan ƙasarmu tana cikin wani tunani wanda ɗimi ya yi yawa game da zargin cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya saboda addininsu. Labarin da wasu kafafen yada labaran ƙasashen waje ko kuma yammacin duniya da wasu 'yan siyasar Amurka suke yadawa. Ita kuma gwamnatin Najeriya ta ƙaryata wannan maganar da ta kira da ƙarya ce don haddasa rikici a cikin ƙasa. Shin menene gaskiyar wannan magana? Sannan suwaye da alhakin kwaɓa a cikin ƙasar nan na irin wannan yada jita-jita? Har ila yau, akwai maganar rahoton Bankin Duniya mai cewa har yanzu akalla 'yan Najeriya miliyan 139 suna cikin talauci. Ma'ana, a cikin duk mutum 3 na 'yan Najeriya, to mutum 2 na cikin talauci. Duk da ƙaruwar ko kuma kururuwar da ake yi na cewa gwamnatin shugaba Tinubu tana yi na tattalin arziki ya samu garan bawo. Shin muna gina hanyar ci gaba ne don magance talauci ko kuwa abin jirwaye ne mai kamar wanka? Sai kuma wani batu shi ma da ya ja hankalin jama'a na maganar yafewar da shugaban ƙasar Najeriya yi wa wasu fursunoni wanda ake cewa sun hada da wasu ma masu harkar miyagun ƙwayoyi ne, sannan kuma wasu sun yi kisan kai kamar irin yadda ya hada da Maryam Sanda wadda a shekarun baya aka tuhume ta da kuma yanke mata hukunci na zargin ta kashe mijinta. Wasu na tambayar shin yafiyar tausayawa ne ko kuwa wata manufa ce ta siyasa? Ƙungiyar ASU suma sun yi barazana ko kuma sun tafi yajin aiki, wanda a dalilin haka kowa yake kallon abin a matsayin wannan wani doro ne da yake yin illa ga karatu, kasancewar kowane lokaci abu ɗaya ne ake ta bugawa. Haka zalika a shafukan yada zumunta shi ma duk wannan maganar ake ta yi. Sunana Usman Kabara, barka da zuwa shirin Pap Hausa.